Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da aniyar gwamnatinsa ta ƙarfafa tsaro da inganta tattalin arzikin Najeriya, a yayin da ya yi jawabi ga al'ummar ƙasar nan domin bikin cika shekaru 27 na mulkin dimokuraɗiyya ba tare da tangarɗa ba. A jawabin da ya gabatar a ranar dimokuraɗiyya ta shekarar da muke ciki, Tinubu ya ce dukkanin ƙalubalen ƙasar da ake fuskanta ta dimokuraɗiyyar Najeriya na ci gaba da ƙarfafa, yana mai jaddada cewa dole ne a kare tare da inganta cibiyoyin dimokuraɗiyyar. Shugaban ya yi kira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, jami'an tsaro, jam'iyyun siyasa da sauransu da su tabbatar da gudanar da sahihan zaɓe cikin lumana a jihohin Ekiti da Osun, waɗanda ake shirin gudanar da zaɓe a cikinsu nan ba da jimawa ba. Ya kuma yi kira ga matasa da su ci gaba da ba da gudunmuwarsu wajen gina ƙasar nan, yana mai cewa Najeriya ita ce makomarsu kuma ya kamata su zauna su taimaka mata wajen magance matsalolinsu. Dangane da tsaro kuwa, shugaba Tinubu ya bayyana cewa gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci a kan harkokin tsaro, tare da amincewa da ɗaukar sabbin jami'an tsaro na 'yan sanda guda 50,000 da dubbannin sojoji. Ya kuma ce kasafin kuɗin shekarar 2026 ya ware kimanin naira tiriliyan 5.41 domin tsaro da kariyar al'ummar ƙasar nan. A cewar sa, hararen da ake kaiwa kan sansanonin 'yan ta'adda sun yi tasiri sosai, inda ya bayyana cewa mutuwar mutane da dama ta ragu a sakamakon ayyukan ta'addanci. Yana cewa an samu raguwar da kaso 81 a cikin 100 idan aka kwatanta da shekarar 2025. Idan aka kwatanta da shekarar 2015. Haka kuma ya ce sama da 'yan ta'adda guda 13,000 aka kashe a cikin shekara guda da ta gabata. Shugaban ya ƙara da cewa fiye da mayaƙa da masu alaƙa da su guda 124 sun ajiye makamansu tun daga shekarar 2023 ta hanyar shirin Operation Safe Corridor. Tinubu ya yi gargaɗi ga masu garkuwa da mutane da 'yan bindiga da masu ɗaukar nauyin ta'addanci da su miƙa wuya ko kuma su fuskanci hukunci. Da yake magana akan tattalin arziki kuwa, shugaban ya ce sauye-sauyen da gwamnatinsa ta aiwatar tun daga shekarar 2023 sun taimaka wajen farfaɗo da kuɗaɗen shiga na gwamnatin tarayya da kuma inganta gaskiya a harkokin kuɗi, har ma da jawo hankalin masu zuba jari zuwa fannoni daban-daban na tattalin arziki. Ya ce an samu ci gaba a fannin makamashi, noma, masana'antu, fasaha, harkar ma'adanai da sufuri, a yayin da fitar da kayayyaki da ba na man fetur ba zuwa ƙasashen waje ya ƙaru da kaso 21 cikin 100 a shekarar da ta gabata. Shugaban ya kuma bayyana matakan da ake ɗauka domin magance matsalolin wutar lantarki, ciki har da aiwatar da dokar wutar lantarki da ta baiwa jihohi damar samarwa tare da rarraba wutar lantarki tare a kansu, tare da shirye-shiryen rage giɓin mita da kuma biyan tsofaffin basussukan da ke addabar fannin. A wani ɓangare kuma na jawabin, shugaba Tinubu ya karrama jaruman gwagwarmayar dimokuraɗiyya waɗanda suka sadaukar da rayukansu ko kuma suka sha wahalhalu domin tabbatar da mulkin farar hula a Najeriya. Ya kuma sanar da cewa gwamnatin tarayya ta amince da sauya sunan cibiyar nazarin man fetur da ke Kaduna zuwa Jami'ar Kimiyya ta Ƙasa da Fasaha ta Injiniya Janar Shehu Musa. Ya kuma sanar da cewa gwamnatin tarayya ta amince tare da sauya sunan cibiyar nazarin man fetur da ke Kaduna zuwa Jami'ar Kimiyyar Ƙasa da Fasahar Injiniya ta Janar Shehu Musa 'Yar'adua, domin girmama gudunmawar da marigayi Janar 'Yar'adua ya bayar ga dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Shugaban ya kammala jawabin nasa da kira ga 'yan Najeriya da su rungumi haɗin kai, su guji rarrabuwar kawuna, tare da aiki tare domin gina ƙasa mai adalci, wadata da kuma ci gaba ga kowa.